san mataye za su dino mai hali kin haɗo kyawun kiyauce da baki alfarta. Kin gana daɗe ko? Ƙwarai da gaske in har ana son kwanciyar hankali shi ne kawai na jini da kuɗi a nan. Gaskiyanki ne babu ɗan adam da zai so ya rayu cikin talauci. Ga kuɗin na 5,000 sai ki je ki siyo